ku danna mana subscribe kana ku taba mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kai malam Barau, wannan wani irin tashin hankali ne. Ba wani zancen ai tashin nan da kaman busa a hannu na yake da yanzu na busa an yi so kowa ya mu. Mai dawa amma kana ji ba za ka mai magana ba, ku fa kun san sirrin malamai sosai. Abin da nake so da kai malam Barau ka kwantar da hankalinka. To kai ka ji malam Barau, ka kwantar da hankalinka. A jiran sa nake yi in za mu kwantar ni anan sai ya fito wannan mutumin. Kada maganin irin wannan musiba haka wanda bala'i mutumin nan inda ya fito. Me za ka mai? Ka isa ka mai. Ko ni ko shi anan gurin ina ga ma. Malam Barau ya na kai shiru ba za ka dan yi magana ba. Mai dawa bai kai ni ne kai da yanzu ne wani saddabarin ma ya fito. Allah da yanzu ne wani saddabarin ma ya fito. Mai dawa wai kuma yasa ba za ku hakura ba. Kai mai dawa kai waye ma? Haba ina ga maka cewa ka san waye ni. Duk garin nan kowa ya san waye ni. Dan haka mutumin nan kai ka san abin da yake tsakaniya da shi. Me a tsakaninku da shi? Ni ban sani ba. Ko ni ko shi inda ya fito sai ne maganin sa. Ba ga to ga dalto da ita bane? Ai shikenan. Me dawa kafa ka manta. Wancan karan aka zo da shiri. To uwar me kuka yi kuka zo da shirin? Wannan shirin ai ba irin wancan shirin bane. Wannan shirin ina gaya maka ya girma wancan shirin. A yanzu in na ga dama in so kake in dauko daji in kawo shi nan gurin sai kaga daji a nan. Ni yanzu ku daina wannan cece ku can daga nan. Ko ku yi mai magana ya fito duk abin da zai faru sai ya faru. Ya fito? Wai ba za a fito bane? Kwantar da hankalinka malam Barau, me abin daga murya? Mutumin nan zai kai ka san abin malam kuwa? Ta. A kwantar da hankalin ba wani zancen ai tashi nan da kaman busa a hannu na yake da yanzu na busa an yi so kowa ya. Kar ku manta ku danna mana subscribe kana ku taba mana alamar ƙararrawa.